To barkanmu da shigowa cikin wannan shiri na binciken kwakwafi. An hakikance cewa rikicin da aka tafka a shekarar 2021 a Jos da ke jihar Plateau ya samo asali ne saboda bambancin addini. To sai dai a karamar hukumar Mangu da ke jihar ta Plateau lamarin ya sha bamban, inda masu makwabtaka da juna suka zama tamkar abokanan gaba saboda rikicin manoma da makiyaya. Wakilin Wiki Times Yakubu Muhammad ya ziyarci yankin don binciken kwakwafi kan musabbabin rikicin, inda ya gano wasu muhimman batutuwa da suka dabaibaye rikicin a wannan yanki. Wannan rikici ya samo asali tsakanin wani Bafulatani, Mahmud Adamu, ɗan asalin ƙauyen Walbi, da wani manomi ɗan ƙabilar Wagavul mai suna Aaron Gimba, da ya fito daga ƙauyen Murish da ke makwabtaka da Walbi. Bayan da manomin ya rasa ransa a wata hatsaniya da ta haɗa su da Mahmud. Wani mazaunin Mangu mai suna Muhammadu Buhari ya ce Mahmud yana tsaka da kiwo na dabbobi kusa da gonar Aaron, sai Aaron ya kai masa duka da fatanya. Nan fa yayi maza ya kauce don kare kansa, ya kuma kai wa Aaron duka da sanda. Nan take Aaron ya yanke jiki ya faɗi, mai afkuwa sai ta afku. Hakan ya sa Haruna, wanda ɗan uwa ne ga Aaron, ya raka gawar mamacin gida. A cewar wasu majiyoyi, wannan shine mafarin tashina da mummunan rikici a yankin Mangu a jihar ta Plateau. Ganin haka, ɗan uwa ga manomin Aaron ya tafi da gaggawa ya sanar da dangi da iyalai halin da ake ciki. Bayan haka, sai iyalan Bafulatanin da iyalan manomin suka fara ƙoƙarin tattaunawa akan matsalar da nufin samun mafita. Ana tsaka da tattaunawar, a cewar Muhammadu Buhari, sai fusatattun matasa na ƙabilar Wagavul suka ƙaddamar da mummunan hari na ramuwar gayya, inda suka hallaka kawu na Mahmud. To sai dai ɗaga Aaron mai suna Rafael ya ba da labari da ya saba da na baya, inda ya ce an aika matashin makiyayin don ya hallaka mahaifin shi. Rafael ya faɗa wa Wiki Times cewa mahaifin shi na ja da wani mai suna Shu'aibu Galadima kan mallakar wata gona, inda mahaifin shi yana gama nome dankalin turawa a gonar, kawai sai Shu'aibu ya zo ya dasa masara a ciki. Hakan ya sa mahaifin shi ya kai ƙarar Shu'aibu wurin sarkin ƙauyen Murish. Aka kuma sanya rana da za a saurari ƙorafi, amma sai suka kashe mahaifin shi kamar yadda Rafael ya bayyana. Wasu majiyoyi sun faɗa wa wakilin Wiki Times Yakubu Muhammad cewa dama akwai rigingimu kan mallakar gona tsakanin al'ummar yankin na Mangu tun da daɗewa. Wiki Times ta gano cewa al'ummar yankin na zaman lafiya, to amma faruwar wannan lamari ya damalmala aminci da salama da ke tsakanin makwabta. Hakan ya sa waɗanda suka tsallake rijiya da baya gudun hijira zuwa wasu garuruwa da ke da iyaka da Bauchi da wani ƙauye da ke barikin ladi. Matar Aaron mai suna Mary, 'yar shekaru 53 da ke da yara 8, yanzu haka tana gudun hijira a wata coci da ita da 'ya'yanta. A ziyarar da Wiki Times ta kai wa matar ranar 12 ga watan Agusta, ta ce bayan hallaka mijinta ta kuma tsallake rijiya da baya da ita da 'ya'yanta kwana guda bayan mayar da ita bazawara. Mary ta ce an kai musu farmaki, an lalata dukiyarsu da dabbobi da kayan abinci. Ta ƙara da cewa a baya akwai zaman lafiya da aminci tsakaninsu da Fulani waɗanda suke rayuwa a yankin, kuma tana fatan za a gabarci juna domin komawa zaman lafiya kamar yadda ake a baya. Mary ta faɗi yadda suka shiga cikin tasko bayan wannan al'amari da kuma yadda abinci yake gagararta da ita da 'ya'yanta. Ta ce tana ganin ya kamata su dawo rayuwa, su haɗe kansu da su da Fulani domin komawa garuruwansu na asali, su ci gaba da rayuwa da ayyukansu na noma. Mary ta ce tana fatan gwamnati za ta duba halin da suke ciki don samar da sauƙi gare su. Tana kuma fatan gwamnati za ta ba ta tallafi da ita da iyalanta. Linda Bamlil Kusa
'yar asalin yankin Mangu mai kimanin shekaru 30 tana kan hanyar komawa gida tare da mai gidanta Bamlel Kusa da wasu mata sun ci karo da ƙaddararsu a kan hanya. Wasu mutane ne ɗauke da muggan makamai a ƙauyen Kinet da ke gab da garinsu. Su ne sanadin mummunar halin da a yanzu Bamlel da mai gidanta suke ciki. Yayin da jaridar Wiki Times ta ziyarci asibitin Mangu Halle, Linda Bamlel na sanye da bandeji a kanta bayan harbin harsashi da ta samu. Ta ce sun tsallake rijiya da baya bayan yankarsu da wuƙa da kuma harbi da bindiga da suka samu da ita da mijinta. Amma ta ce sauran matan da suka taho kan hanya tare da su sun tsira daga wannan mummunar ƙaddara. Alƙalima daga Next Year Violent Conflict sun nuna cewa 'yan Najeriya 451 ne suka rasa rayukansu sakamakon rikicin makiyaya da manoma a 2021. An kuma samu rikici sau 88 a shekarar ta 2021, kamar yadda waɗannan alƙalma suka nuna. Alƙalman sun nuna cewa jihar Benue ita ce a matsayin ta ɗaya da aka fi samun rikici, an samu rikici har sau 20, sai kuma Plateau ta biyu da aka yi rikici sau 14. Har wa yau, alƙalma na Next Year Violent Conflict sun nuna cewa an rasa rayuka na mutum 160 a jihar Benue. A jihar Plateau kuwa mutum 78 ne suka rasa rayukansu saboda rikicin manoma da makiyaya, da ma sauran jihohi kamar Zamfara, Nasarawa, Oyo da sauransu. To sai dai alƙalman na Next Year Violent Conflict sun nuna cewa an samu matuƙar raguwar rikici na makiyaya da manoma a shekarar 2022 daga watan Janairu zuwa watan Yuni idan aka kwatanta da shekarar baya da 2021. Alƙalman sun ce mutum 181 ne suka rasa ransu a wannan tsakani na 2022 a faɗin Najeriya. Bayanan na nuna sau 38 aka samu rikicin manoma da makiyaya a 2022 a sassan ƙasar nan. Arewa ta tsakiya ita ce ta ci gaba da riƙe kambun zama ta farko da aka fi samun rasa rayuka a rikicin na manoma da makiyaya, inda har mutum 77 suka rasa rayukansu. Jihar Plateau ita ce ta ɗaya inda mutum 58 suka rasa ransu a tsakanin watan Janairu zuwa Yuni sakamakon rikicin na manoma da makiyaya. Shin menene ke ta'azzara rikicin manoma da makiyaya a Najeriya? Daga cikin manyan batutuwa da ake ganin na ta'azzara rikicin manoma da makiyaya a Najeriya, kamar yadda bayanan Next Year suka nuna, sun hada da sauyin yanayi, rashin wuraren da makiyaya za su kai dabbobinsu domin su yi kiwo, rikici kan gonaki da sauransu. Jaridar Wiki Times ta fahimci cewa irin wannan matsaloli su ne suka haddasa rikici a yankin Mangu, kuma sarakunan gargajiya suna taka rawa wurin kawo ƙarshen matsalolin a tsakanin al'umma ta hanyar yin sulhu da sauransu. To sai dai a wannan gari rikicin ya tarwatsa hatta sarakunan gargajiya inda suka zama 'yan gudun hijira. Isuwa Fankat shine dagacin Morish ya ce har yanzu yana da ƙwarin gwiwar komawa ƙauyensu domin ci gaba da jagoranta al'umma. Ya kuma roƙi gwamnati ta kawo ƙarshen rikici a wannan yankin. Shi ma dagacin Wagavul, Dated Mas'ud Gambo, da ya yi magana da Wiki Times ta wayar tarho, ya ce yana tsoron kada rikicin makiyaya da manoma ya mamaye wannan yanki nasu baki ɗaya. Bayanai na cewa adadin al'ummar da ke rayuwa a yankin Mangu sun kai 300,520 a 2006, amma a shekarar 2022 adadin ya kai 442,100. Abinda Next Year ta nuna cewar ka iya zama barazana ga rikicin na makiyaya da manoma. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa a 1950 adadin 'yan Najeriya ya kai miliyan 33, to sai dai an samu ƙaruwa sosai a 2018 inda adadin ya kai miliyan 192. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi nuni da cewa adadin 'yan Najeriya ka iya kaiwa miliyan 480 a 2050, wanda ka iya zama barazanar da za ta ta'azzara ƙarancin ruwa da albarkatun ƙasa. A wannan binciken kwakwafi da Wiki Times ta yi magana da mutum 14 da suka tsallake rijiya da baya
daga hare-haren rikicin makiyaya da manoma sun yi zargin cewa akwai wasu jami'ai na waje da suke amfana da rikicin. Joseph Gonkat shine shugaban kabilar Wagavul na cikin masu wannan zargi. Ya ce galibin ƙauyukan da aka yi wannan rikici a yanzu Fulani na amfani da wurin a matsayin wurin kiwo. Waɗannan hotuna na nuna halin da wurin ke ciki. Wannan hoton tauraron ɗan adam ne, shi ma ya haska yadda aka lalata wata makaranta da ke Gindiri. Shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyatti Allah, Cattle Breeders, ya yi zargin al'ummar Wagavul sun gayyaci wasu jami'an tsaro don su share tarihin Fulani a wannan yanki. Shugaban ƙungiyar ya ce Fulani da ba za su iya ci gaba da rayuwa a yankunan ba tuni suka zama 'yan gudun hijira domin dai su tsira da rayukansu. Ya ce Fulani na rayuwa yanzu haka a wuraren gudun hijira guda 15 a faɗi na jihar nan ta Plateau. Baya ga haka ya ƙara da cewa kusan Fulani 70 aka hallaka daga watan Afrilu zuwa Mayu a yankuna 45, wasu kuma ba ma a san inda suka shiga ba. Ya ci gaba da cewa ƙabilar Wagavul sun ƙona gidaje na Fulani 3,951 da buhunan abinci sama da 5,150 da kuma ababen hawa 79 da na'urar markaɗe 35 da injinan baruwa 15, motoci 15 da shanu 2,500 da shanu 3,500 da aka sace. Su ma ƙabilar Wagavul sun zargi Fulani da sace musu kayayyaki, da lalata musu gidaje, da sace dabbobi, da sace injinan baruwa. Kuma bayanai daga ƙabilar sun yi zargin Fulani da hallaka sama da mutum 200 a wannan yanki. A lokacin da rikicin ya ƙazanta, jami'an tsaro na 'yan sanda sun gayyaci shugabannin ɓangarorin da ke rikici da juna a ranar 14 ga watan Afrilu domin samun zaman lafiya kafin sakin gawar Aaron da Haruna, waɗanda ake hasashen su ne dalilin da ya sa rikicin ya ɓarke. Sai dai an tashi ba tare da cimma matsaya ba. Bayan haka, an ta kai wa juna hare-hare. Hakan ya sa gwamnatin Plateau ta sanya dokar hana fita ta tsawon awanni 24 domin dai samun zaman lafiya. To amma da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Plateau, Alfred Alabo, kan wannan batu, ya ƙi cewa komai kan rikice-rikicen, saboda a cewar shi ba a bashi umarnin ya yi magana ba a kan wannan batu. To mai binciken kwakwafi na Wikitimes ya fahimta a takaice dangane da wannan batu. Na ɗaya, binciken ya gano cewar rikicin na ƙaramar hukumar Mangu ya samo asali ne saboda albarkatun ruwa da kuma gonaki. Abu na biyu, binciken ya nuna cewar al'amarin na da alaƙa da haƙƙin mallakar filayen noma tsakanin 'yan asalin Mangu da kuma waɗanda suke da makwabtaka da yankin. Abu na uku, binciken ya gano rikicin ya haddasa kaiwa juna hari da farmaki tsakanin manoma na Wagavul da kuma makiyaya. Abu na hudu da wannan bincike na kwakwafi ya gano shine rikicin ya raba mazauna Mangu da mahallansu, inda suka yi gudun hijira zuwa wurare daban-daban a faɗin jihar, wataƙila ma da makwabta. Abu na biyar da binciken ya gano shine al'ummar yankin na zargin akwai waɗanda suke amfana da rikicin. Wannan binciken kwakwaf na Wikitimes an tattara shi haɗin gwiwa da support from Civil Media Lab. Sai mun haɗa shiri na gaba.